gashi nan shi ya sayar min da layi ne ko ne da rijistansa guda nawa kuke so? Sai da layi mai rijista ko siya hadari ne kuma laifi ne babba. Ka tabbatar ka yi wa layi rijista da kanka yayin da ka saya a wajen amintaccen mai rijista da yake zaune a wajen da hukuma ta amince masa. Amintaccen mai rijista shine yake gudanar da ayyukansa bisa ka'idodin hukumar sadarwa ta ƙasa wato NCC. Zaka same shi ya cika dukkan ka'idodi da ake wadataccen haske, launin fenti fari a wajen tsayawa yayin ɗaukan hoto, alaman yin rijista a wajen, ba da izinin yin rijista, shaidar amincewa da mai yin rijista, littafin ba da bayanai, a kiyaye. Ya na ganki a cikin wani irin yanayi bayan kuma an biya albashi. Ba dole ba? Kuɗin da aka biya ni ne bai kai na adadin mutanen da na yi wa rajista ba. Ko dai baki abun akan tsari ba ne. To ya abun yake? Duk mutumin da za ka yi wa rijista ya kasance sau ɗaya ne. Idan ka yi masa rijista sama da ɗaya, rijistar ba ta inganta ba. Sannan ba a yi wa yara masu ƙarancin shekaru rijista. Duk mutumin da kai wa rijista ya kasance ya sayi kati ya sa a layin ya yi kiran farko da shi. Sannan kada a sauke layin akalla ya kai kimanin sati ɗaya ko sati biyu akan waya. Hakan shi zai riɓanya kuɗaɗen da za a biya ka na aikin da kai. Oh, haka abin yake? Gaskiya na ji daɗi sosai da ka wayar min da kai. Ɗaukar nauyin wannan saƙo daga kamfanin Shukuriya Global Ventures.